Jama'an gari ne ke jinjina wa sojoji a birnin Libreville bayan da dakarun ƙasar ta Gabon suka sanar da kwace iko. Au nom du peuple gabonais et garant de la protection des institutions. Da sunan mutanen Gabon da ma cibiyoyin gwamnati, mun yanke shawarar samar da zaman lafiya da zumar kawo ƙarshen wannan mulkin. Une gouvernance irresponsable, imprévisible, qui se traduit par Mun fuskanci shugabanci mara inganci, wanda ya haifar da taɓarɓarewar lamura da jefa ƙasarmu cikin mawuyacin hali. Le pays au chaos. Sojoji sun ce sun yi wa shugaba Ali Bongo Ondimba kamun talala. Ina nan cikin gida, babu abin da yake faruwa, babu komai a nan, ni ban san abin da yake faruwa ba. Don haka ina kira gare ku, ku yi magana, lalle ku yi magana da babbar murya. Shekaru 14 shugaba Ali Bongo ya kwashe yana shugabantar wannan ƙasa ta Gabon. Kafin yanzu, shi ne ya lashe zaben shugaban ƙasa mai cike da takaddama da aka gudanar a ƙasar a makon da ya gabata. Mahaifinsa ya jagoranci ƙasar wurin shekaru 40. A takaice dai, iyalan Bongo sun kwashe wurin shekaru 50 da wani abu suna mulki a wannan ƙasa. Gabon dai na cikin ƙasashen tsakiyar Afirka kuma tana ɗauke da mutane kimanin miliyan 2.300. Faransa ce kuma ta rene ta a zamanin mulkin mallaka. Kamar yadda ta faru a lokacin juyin mulkin Nijar, shugabannin ƙasashen Turai sun nuna damuwarsu kan juyin mulkin na Gabon. Idan har wannan juyin mulki ya tabbata, zai kasance abin da zai ƙara samar da rashin tsaro a yankin baki ɗaya. Ba zan iya doguwar magana a kai ba, amma dai wannan babban abu ne ga nahiyar Turai. Gabon na cikin ƙasashen Afirka masu arziki. Godiya ta tabbata ga man fetur ɗin da ƙasar ta fara haƙowa a shekarun 1970, sai dai kuma duk da arzikin fetur da take da shi, kaso 1 cikin 3 na mutanen ƙasar talakawa ne da ke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya.